Na ma abota kallon fina-finan Indiya masu na fassara to ga wannan fim mai suna Shashatau ya ƙaraso shagunan Telegram duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a Telegram ta wannan lambar waya da muka ɗora kamar haka insha Allahu za ka samu sauran ƙarin bayani a gurin wannan fim. Fassarar Algaita shine wanda Algaita suka fassara muku na wannan satin domin dama na san kuna son fassarar Algaita to yau dai Allah ya yi domin wannan fim ya sami ingantaccen fassara ne da kamfanin Algaita Dub Studio. Gaskiya ya kamata ku zo ku kalli wannan fim domin fim ɗin na san yayi kyau tunda da Algaita ne na san ba sa fassara muku fim mai kyau kuma kun sani. Ko abin da za ka yi da in kana buƙata shine ka tuntuɓe mu a Telegram ta wannan lambar waya za ka same mu insha Allahu kuma za ka sami fim ɗinka a cikin farashi mai sauƙi. Kawai dai abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram ɗin ta wannan lambar waya insha Allahu za ka same mu. Sa'an nan ba iya wannan muka tsaya ba muna da fina-finai kala daban-daban in dai fassara ne insha Allahu za ka same shi a gurin mu. Sa'an nan in dai ka haɗu da wannan bidiyo na maka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai isa gare ku sannan ya isa ga sauran mabuƙata mun gode muna zuwan jiran ku sai mun je ku.